Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki daya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yakin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 44. A wannan karan za mu tattauna game da rushewar tattaunawar yarjejeniyar kawo ƙarshen yakin Iran da Amurka, Isra'ila. Tun a shirin da ya gabata dama daga cikin abin da muka hasashe shine akwai yiwuwar ba za a cimma matsaya ba. Na ce cimma matsaya tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran abu ne mai matukar wahala, kasancewar kowane bangare ya ja tunga ya tsaya akan wata bukata wacce zai wahala ɗayan ya amince da ita. Haka na faɗi hatta a shiri na ƙarshe nake ji a jiya, ko a na ƙarshe ko a na farko. To kusan abin da muka hasashe shine ya faru. Ƙarshe dai wannan tattaunawa ta kammala, an kammala tattaunawar ba tare da an cimma matsaya ba, inda aka tashi duka jiki a sanyaye. Tuni wakilan Amurka suka fara shirin komawa, na Iran suka fara shirye-shiryen komawa ba tare da an cimma wata matsaya. Ko da yake JD Vance wato wanda shine jagora na ita wannan tattaunawa daga bangaren Amurka, ya kara tunatar da Amurka cewa akwai fa small proposal, kananan 'yan shawara ko ta karamar shawara da Iran tana da lokaci da ya kamata ta kara nazarta. Haka aka kawo ƙarshen wannan zama tsakanin Amurka da Iran ba tare da an cimma matsaya ba. To menene abubuwan da aka cimma tirziya? Su ne dai abubuwan da muka faɗa a baya. Babu abubuwan da suka bada tangarɗa irin abu uku. In ba ku manta ba, a shekaran jiya da muka yi tsokaci akan wannan batu, mun faɗi cewa wayannan abubuwa guda uku: mashigar Hormuz, makamin nukiliya, sai kuma abu na uku shine batun shin da Lebanon a cikin wannan yarjejeniya ko babu Lebanon. Abubuwa ne da za su buɗe wuta kuma za a yi ta musayar yawo da wahala kuma a cimma matsaya akai, musamman akan guda biyan. Amma batun Lebanon wannan abu ne mai sauki. Asali ma rashin jin kai ga haƙƙin ɗan adam da wasa da doka shine zai sa Amurka ta ki amincewa da cewa wannan yarjejeniyar ta shafi Lebanon. Me ake bukata? Shin so ake yi a kashe al'ummar Lebanon, ko ko so ake akwai wasu bukatu a raba bukatun gida biyu, a tursasa Iran ta amince da masu yawa a nan, can ma a tursasa Lebanon Hezbollah su amince da masu yawa a can, domin a ƙara kafa mamaya da kafarta. Ba shakka wannan shine hakikanin dalilin da yasa suke cewa babu Lebanon a cikin tattauna, saboda suna so su faɗaɗa bukatun a ƙarƙashin ita wannan tattaunawa. To duka dai waɗannan abubuwa kusan su suka hana a cimma matsaya, kamar yadda ministan harkokin wajen Iran wato Ismail Baka'i ya bayyana hakan a wata hira da Al Jazeera ta yi da shi, ya tabbatar musu da cewa ainihin wato waɗannan abubuwa uku su ne suka hana a ainihin cimma matsaya. Iran ta buƙaci a ba ta dama ta fara amfani da sabon tsari na ainihin iko da wannan waje, wanda ya hada da wato dukkan wasu daga cikin kasashe musamman waɗanda ke adawa da irin abokan hamayyata za su wuce, za su rika biyan haraji. Dole ne idan jiragen Amurka za su wuce su biya haraji, dole ne na Isra'ila idan za su wuce su biya haraji, da ma sauran kasashe da suke da alaka da su. Wannan ita ce buƙatar Iran, yayin da ita kuma Amurka ta yi watsi da wannan buƙatar, ba ta amince da hakan ba. Har gobe ina gaya muku, Amurka da ƙawayenta suna hada tarayyar Turai suna kallon iko da Iran take so ta yi da mashigar Hormuz ya saba dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, ya saba, saboda yarjejeniyar sufuri a cikin ruwa ta halatta dukkan kowa da kowa a duniya ya bata cikin kowace irin mashiga wacce Allah ne ya samar da ita, ya zamanto natural strait ne ba wai artificial strait ba. Amma idan artificial strait ne irin su Suez Canal wanda wata ƙasa ta kirkira, to a irin wannan yanayin tana da haƙƙi na ta nema. In kuka duba abin a zahirinsa ya fi kusa da adalci matakin da su suka ɗauka, amma Iran ta ba haraji, wannan ya fi kusa da ainihin take haƙƙi. To amma me yasa Iran ɗin ta sanya haraji a cikin abin da take bukata a wannan wato mashiga? Hakikanin gaskiya tun a baya Iran ɗin bata sanya haraji ba, kuma ana ta wucewa, sai a wannan lokacin da ake amfani da dokokin duniya ake mai da Iran mai ake cewa saniyar ware, ake dakile mata tattalin arzikinta, sannan ake so da ƙarfi da yaji a hana ta mallaki makamin nukiliya. A matsayinta na ƙasa an haramta mata tattalin arzikinta, sannan ta ƙirƙiri
ainihin wato tana ta sama kanta tsaro, an ce ba za ta sama kanta tsaro ba, kullum a cikin yakarta ake, an kashe jagorinta, sai Iran take gani tana da haƙƙi yanzu ta tsare wannan mashiga, dole a riƙa biyan ta diya don ya zama yana ƙarƙashin ikonta. Wannan zai bata fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, rama abin da makiya suka yi mata. Fa'ida ta biyu shine wato tabbatarwa da kanta iko da wajen, domin da karɓar haraji ne zai sa a dawo ana wata maganar ba maganar cewa ba ita take da iko ba, kamar da muka faɗi a shirin da ya gabata, ana cewa babu maganar haraji, an yadda yana ƙarƙashin ikonta, to ƙarshe za a dawo ana magana cewa ba ta da iko da wajen, amma an ta tsaya kafe akan haraji, ƙarshe sai a cimma matsaya akan babu haraji amma kuma ita ce ke da iko da wajen, wanda wannan shine mataki na ƙarshe da ita kanta irin ta san shine abin da ya fi kusa da abin da zai yiwu wanda zai faru, amma tana sanda ta makale akan waccan gaba. Sannan idan ya tabbata suna biyan haraji din, wannan zai rage musu fankama da wata bunƙasa cewa suke da iko da ƙasashen gabas ta tsakiya. Idan Iran tana so ta tabbatar musu da cewa wato ita Iran ba irin su Saudiya bane, ba irin su Qatar bane, ba irin su kaza da kaza bane ba. Ala halin wannan gabar ta mashigar Hormuz yana ɗaya daga cikin mafi sarƙaƙiyar gaba wacce da ba da wahala a iya shawo kai, a iya cimma matsaya. Abu na biyu shine abin da ya shafi wato makaman nukiliya. Batun nukiliya kowa riga ya san cewa tuntuna ake ta wannan ta taɓarza har ta kai ga shekara 2015 an yi waccan yarjejeniya, kuma ƙarshe wannan yarjejeniya ta samu rauni saboda Amurka ta fice daga yarjejeniyar, wanda haka ne sababa Iran ainihin takunkumi kala-kala wanda ta tsinci kanta. To kuma ma dai yanzu dai maganar makamin nukiliya din, Amurka na kan bakanta yayin da Iran ita ma take akan bakanta, ba samarwa juna matsaya ba. Mecece matsayar da basu cimma ba, menene haddasa sabanin game da wato makamin nukiliya? Abin da ya rusa tattaunawa ta fuskar makamin nukiliya shine tataccen uranium, wanda shine mafi inganci wanda za a yi amfani da shi wajen samar da makamin nukiliya. Amurka ta buƙaci Iran ta miƙa kaso 60 na ainihin shi wannan uranium da take da shi. Idan ta miƙa wannan uranium kaso 60, za a tafi da shi ne a fitar da shi daga cikin Iran. Ina za a kai shi? A takaice dai makiya su za su amfana da shi wannan uranium. Me yasa suke so su karɓi wannan uranium din na Iran kaso 60? Ana so ne a hana ta samuwa da kanta makamin nukiliya. Wannan zai taɓa ainihin shirinta na sawa da kanta makamin nukiliya, zai taɓa kimata idan duniya a ga cewa ta risina ta miƙa wuya kamar ita ta nemi sulhu, ba Amurka ke neman sulhu ba. Dole an yi nasara a kanta har gashi an daƙile mata shirin nukiliyar ta, sannan za a taɓa tattalin arzikinta idan ta ce za ta koma tatar uranium ɗin, an dawo da ita baya, wanda hakan zai ci kuɗaɗe masu yawan gaske. Batu na uku wanda ya bada tangarda shine wato abin da ya shafi wannan yarjejeniya game da shin Lebanon tana cikin yarjejeniyar tsagaita wuta ko ba ta ciki. Wannan kusan abubuwan da muka tattauna ne a baya a shekaran jiya ma kuma suka kara shigowa. Sun bada wato sun yi musayar yawu sosai akan wato shin Lebanon tana cikin yarjejeniyar tsagaita wuta ko ba ta ciki, inda Iran ta kafe akan tana ciki, ita kuma Amurka ta kafe akan cewa ba ta ciki. To wannan shine abin da ainihin wato ya haifar da tangarda, daidai da bayanan ministan harkokin wato wajen kasar Iran al-Baqai, inda ya bayyana matsayar Iran baya ga haka shine Iran wato wannan tattaunawa bata kalle ta a matsayin wani abu da za a yi wa gaggawa ba, bata kalle ta a matsayin wato abin da za a wa gaggawa, abu ne da ita Amurka ta gina wannan tattaunawa ne a ce wasa abu doro na bukatunta, domin cimma bukatunta kawai, ba wai don ainihin wato a sami maslaha ba. Sai dai ya nuna cewa kofa buɗe take daga wajen Iran ta buɗe dukkan wata kofa ta diflomasiyya da wata dama ta a tattauna, kuma za ta ci gaba da tuntuɓar wato Islamabad akan wannan batu, amma fa ba za ta miƙa wuya ga bukatun maƙiya ba. Ala ayi halin wannan ita ce matsayar Iran, yayin da ita ma Amurka matsayar ta kusan hakan ne, bata rufe ita wannan tattauna ba. A takaice abinda muka faɗi na baya cewa menene ka iya biyo baya idan ba a cin ba matsaya ba, na ce ko dai tsanani ya biyo baya ko sassauci ya biyo baya. Tsanani shine idan ba a cin ba matsaya ba kai tsaye a koma kai wa juna har-hare. Sassauci shine ƙara wa'adin tattaunawa din, da ka tattaunawa za a iya cewa an tashi ba a cimma matsaya ba, amma ba za a ce ta kare ko ta rushe kai tsaye rushewa ta gaba ɗaya ba, domin kowanne ya bada kofar yiwuwar ɗayan ya nazari. Mun ji dai abin da JD Vance ya faɗa, Iran ta da damar ta duba wani small proposal, wata karamar shawara
yayin da ita ma Iran take ganin ba ta rufe kofa gaba ɗaya ba, don haka akwai yiwuwar su sake dawowa su tattauna. Abin da Pakistan ta yi kokari a gurin watakila an sake dama dai shine dai kokarin da za ta ƙara yi ta ga ta kai su ga wannan matsayar, shine kowa dan sakko, a samu sakkowa daga bangaren Iran, a samu sakkowa daga bangaren Amurka, kowa ya rage bukatunsa akan abin da yake ganin wato shine abin da yake so a yi masa kafin a kawo ƙarshen yakin. Kowanne idan ya dan rage ya dawo ƙasa, shi ma wancan ya dan rage, shikenan sai a sami wato yarjejeniya tsakanin bangarorin guda biyu. Haka Pakistan ta yi kokari, amma ƙarshe dai bata cimma matsaya ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da halin da ake ciki game da wato tashi ba tare da an cimma matsaya a ita wannan tattaunawa ba. Kuma ba shakka kamar da kuke gani, wannan batu abu ne da dama aka yi hasashe kuma ya zo ya faru, kuma dukan haka suka tashi za ka ga fuskokinsu akwai damuwa, musamman wakilan Amurka na lura akwai damuwa sosai, domin sun zo da gaske suna so su ga ainihin su wakilan ita wannan tattaunawa ta zo ƙarshe, domin sun sa ran Iran za ta miƙa wuya. Rashin miƙa wuyan Iran ya nuna cewa Iran bata lallasu ba, kuma hakan yana ba su amsa cewa akwai babban aiki a gaban su gagarumi, wanda wannan aikin shine ko da yaƙi mai muni. To damuwar Amurka shine in yaƙin ya ci gaba bai zama dole za ta yi nasara ba, faduwar da ta za ta ƙara yin wata faduwar ce ƙasa idan aka ci gaba da yakin, akwai yiwuwa kuma ta yi nasara. To rashin tabbas shine yake damun su, za a dawo yaki a sake fada cikin asarori na dukiya, asarori na soji, asarori na makamai, sannan kuma babu tabbas a yakin cewa za mu yi nasara ko ba za mu yi nasara ba. Idan Iran ta yi nasara kamar da ta yi nasara a yanzu sama da baya, to fa akwai abubuwa da yawa da Amurka za ta rasa a duniya. Kimata ta super power ta yi ƙasa, ƙasashe kowane iri za su iya yi mata wargi daga cikin ƙasashen da suke ganin suna da ƙarfi, ko da a ce an kwatanta da Amerika ƙarfin su bai kai ya kawo ba. Da haka menene abin da ka iya biyo ba yanzu? Ba shakka bana jin wato ita wannan tattauna da ba a cimma ba za ta zama ƙarshen ita wato su wannan zama da za a yi. Akwai yiwuwar za a dawo a ci gaba da zama. To amma kafin haka Isra'ila na gefe na cewa tana jira da ki cimma matsaya ta kai hari. Shin Iran za ta sa Isra'ila ido ta ci gaba da kai mata har-hare ba ta martani ba? Dama kuma tana haƙe da Isra'ila ta ci gaba da kai hari a Lebanon. Shin Amurka za ta tsagaita ta ci gaba da tafiya akan tsagaita wuta ta buƙaci a cigaba tattauna, ko za a cigaba da kai har-hare? Alamu sun nuna cewa komai yana iya faruwa. Abin da ya fi kusa shine dawowar har-hare, sai dai bai zama dole har-haren su zamanto da irin salon da ya gabata ba, saboda ita tattauna ba shakka za ta yi tasiri wajen rage zafin har-haren har zuwa wani lokaci, tunda ba wai rushe tattaunawa aka yi ba, kowanne ya ce an tashi shikenan magana ta ƙare. Da haka har-haren za su iya zamantowa kamar har-hare na jan kunne ga bangarorin, musamman bangaren Iran. Ana iya kai mata wani hari na matsin lamba, za a iya kai mata wani hari na matsin lamba domin a sata ta ainihin rissina a teburin wato tattaunawa a zama na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.